نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا ديا غوات رمضان شكرا تدبو ديا داري هدو دا أربعين دا هدو وان دي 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 دا عشرين دا أكو غوات أكو شكرا تدبو بيو دا عشرين دا أكو ميلادية. منا روكم الله سبحانه وتعالى وان واتا دا موكا شغا يدا تد مو أيو كان دا ذاكم أي كتا. منا روكم الله يكرب يتورا منا أكام ميزاني kamar yadda muka saba darasi a cikin alqur'ani mai girma. Wannan karon zamu ci gaba daga inda muka tsaya. Waccan karon mun tsaya akan zamu tashi sabuwar sura, suratul tariq. Mun kare suratul a'la da yaddar Allah akan ta zamu tashi. Abun da ya sawwaka da zamu karanta Allah ya datar da harcen mu akan daidai. Abun da kuma yake kuskure muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kame harkacin mu akan kuskure. Da a wancan shekara littafin da muka yi amfani da shi a wajen karantawa mun yi amfani da Safwatu Tafasir na Muhammad Aliyu Sabuni, da shi muka yi amfani da shi a wancan shekaran gaba daya. Wannan shekara muna so mu yi amfani da Fatahul Qadir na Imam Muhammad bin Ali Shawkani. Allah ya amsa musu ya daura musu akan mizani. Lalle maluma sun yi kokari wajen rubuta littattafai na tafasir da kuma samu yanda za a yi a sauƙaƙe shi ga yanda ƴan baya in suka zo za su yi nazari ko za su karantar ba tare da sun sha wahala ba. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tatar da harcin mu akan daidai. Yau ba tafsiri za mu shiga ba saboda akwai sauran darasi guda daya da muka ce za mu ƙarisa wanda muka fara saboda wannan wata mai albarka. Muna karanta sharhu du'a'i qunutul witr na Muhammad bin Salih al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala. Amin. Mun fara daga farko har mun kusan zuwa ƙarshe. Malam ya kawo hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cikin littafin da ke cikin Musnad na Imam Ahmad, hadisin Hassan bin Ali radiyallahu anhuma, yace allamani rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalimatin aquluhunna fi qunutil witr: allahumma hadini fi man hadait wa afini fi man afait wa tawallani fi man tawallait wa barik li fi ma a'dait وقني شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت تبارك ربنا وتعاليت. وانا اتشي الدعاء تا وتري القنوت وتر دا اكي وانا اكي سو ايتا ابايا ان تقو دا ركوع. فالما يسوكتشي باب ليفي كودا ان يتا gabannin ruku'u, amma abin da yafi dacewa shine ayita bayan an dago daga ruku'u. Wannan shi yafi falala kamar yadda Sheikhul Islam ya kawo a cikin Majmu'ul Fatawa namba na 23 gefe na 100. Yace abin da yafi dacewa ayita bayan an dago daga ruku'u, sannan ana yin ta ne a witri na ƙarshe. Idan an karanta ta ba a so mutum ya tafi sujjada sai yayi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati. Wata irin salati? Salati Ibrahimiyya. Sannan bayan yayi ta ya idar, sannan zai tafi ruku'u. In yana da wasu buƙatoci babu laifi zai iya gabatowa da su a yayin da ya daga hannayensa zuwa sama yana roƙon Allah maɗaukakin sarki. Bayan ya idar, malam ya sake kawowa cewa mustahabbi ne bayan ya yi sallama ya faɗi wasu zikirai: subhanal malikil quddus
رب الملائكة والروح يميتاسو سو أكو سبحان الملك القدوس رب الملائكة والروح إن يفداسو أكو ونن ياداتي دسنة منزون الله صلى الله عليه وسلم منتيا كان قبا تا بيون قرشي إن دمالا يكاو بياني ديكي إن شرهي إن دمكتايا ولا يقضى عليك مالن يي بياني با وني مي حكمت حكمتي اكن الله مدوكتين سركي حسلي ما شي الله شيكي ده ايكو يا حكمت حكمتين سا اكن باوا كما الله yana da iko ya tambayi bawa don me yasa kai kaza ko don me yasa ba kai abu kaza ba amma shi bawa ba shi da iko ko hurumi da zai tambayi Allah madaukakin sarki don me yasa Allah yayi abu kaza kamar yanda ake yi yanzu abinda yake faruwa zaka ga wasu a social media suna cewa don me wane ya ci zabe don me wane ya samu nasara wannan tambayan kuskure ne tana komawa ne ga wanda yake ba da nasara ko kuma ga wanda yake ba wa mulki wanda ya so wa ke ba da nasara shine Allah madaukakin sarki wa ke ba da mulki ga wanda ya so shine Allah madaukakin sarki to shi Allah yana da dama da ya tambi bawa don me yasa ba kai abu kaza ba hasali ma shi yasa Allah ya daura bawa akan hanyoyi guda biyu wa hadainahu najdain Allah ya ce muka daura shi akan hanyoyi guda biyu in ya ga dama ya bi hanyar alkhairi in ya ga dama ya bi hanyar tsiya to duk wanda ya zaba zai kuma samu sakamakon abin da yake aikatawa amma shi Allah ba mai ikon tambayansa akan aikin da yayi ko akan aikin da ya ga dama zai yi shi yasa Allah madaukakin sarki ya saki bayyana mana a cikin suratul anbiya aya ta 23 لا يسأل عما يفعل وهم يسألون شي الله مدوكاكين سركي باء تنبيانسا اكن ابون داي اما شي كو الله زي تنبي باوا اكن ابون داي ان كاي كاي ازمي وتر رمضان يومنا ديا غا وتر رمضان ان كاي كاي ازمي زا اتنبيك دون مي يسا باكاي ازمي با ان كاتي سابوده بان يدد دا ازمين با غبا ديا تو كابر مسلمنتي saboda yadda imani da azumin watan ramadana yana daga cikin sharadi daga cikin sharudan musulunci wanda ko in baka yi imani da shi ba to baka cikakken musulmi ba hasali ma ka bar addinin musulunci inda cewa kai kawai ba zan yi azumin bane amma nayi imani da shi na gaskata shi cewa Allah ya ce ai kuma ana yin sa amma ni ba zan yi ba to sai a ce ka saba wa Allah madaukakin sarki saboda ka ki yin abinda Allah ta'ala yace ka aikata mallan yace innahu la yadhillu man walait wannan kalman innahu la yadhillu man walait lalle shi Allah madaukakin sarki baya jibantan al'amarin waɗanda suke kaskantattu wanda Allah ya jibanci al'amarin su ba sa zantowa kaskantattu إنه لا يذل للشيء بايا قسقنتوا من وعليتا وند الله مدوكتين سركي يجب أن تأل أمريش دو وند الله إذن توشيني ولي إنسا تو بازي تاتيبا كما الأمر السا بازي ينداما با إن الله إذن توشيني مجب أن تأل أمريكا شيني أبندو غرو حسبنا الله ونعم الوكيل ماذا الله da abun dogaro shine Allah in ko ka dogara da shi to al'amarin ka a rayuwa ba zai tabe ba wanda yake wannan addu'a yana ƙara tabbatarwa da jinjinawa ga cewa yana neman Allah ya jibanci al'amarinsa kamar yanda ya ambata a baya watawallana fi man tawallait ka shiga cikin lamuran mu ka zanto majibancin lamuran mu daga cikin mutanen da ka jibanci lamuran su kana roƙon Allah ya zanto ma jagora cikin al'amuranka kamar yanda ya zantowa waɗansu da ya zaba ya zanto musu jagora daga cikin al'amuran su idan Allah ya nufe ka da alkhairi sai ya sauƙaƙe maka rayuwarka in Allah ya ga dama ka ji dadi zaka ji dadi in Allah bai so ka ji dadi ba duk abin da zai tara ma a duniya
ba za ka ji dadi ba. Menene Allah bai tara wa Fir'auna ba? Menene Allah bai tara wa Qaruna ba? Menene Allah bai tanada musu ba? Amma ba su ji dadin rayuwa ba. Abinda Allah ya tanada musu na mulki da dukiya sai Allah ya sa musu kunci a cikin rayuwa. Ga dukiya ga shugabanci. Irin Fir'auna zai ce duk jinjirin da aka haifa a kama shi a yanka shi. Kuma zai ce shine Ubangiji a zo a bautata masa. Yayin da Annabi Musa yazo yace masa ka bautatawa Ubangiji sai ya ce wa ana rabbukumul a'la. To waye Ubangijin naku? In ma kuna da Ubangiji sai ya ce to ai ni ne Ubangijinku mafi daukaka. To duk da wannan gadaran da ikon mulki da dukiya, amma Allah sai ya sa masa kunci a cikin rayuwa. Baya jin tsoron Allah amma yana jin tsoron matarsa. Baya bin dokar Allah amma yana bin dokar matarsa. Baya yadda yayi abinda Allah ya ce yayi amma yana yadda yayi da abinda matarsa ta ce yayi. Tace ya ce a yanka kowani yaro. An kawo Annabi Musa tace kar a yanka shi, bai yanka shi ba saboda ya iya bi umurnin Allah, ya kadaita Allah amma ya bi umurnin matarsa. To duk wanda ya tsinci kansa a irin wannan yanayi, to rayuwarsa ba za ta yi ƙargo ba, ba zai yi kyakkyawan ƙarshe ba, ba farko ba kyakkyawan ƙarshe, ba farko ba kyakkyawan ƙarshe. In Allah zai ce ka yi ka ƙi, sannan wani ko wata ta umarce ka yi ka yi don ka saba wa Allah, to ka shiga uku ƙarshenka ba za ta yi kyau ba. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir يوادون من حد الله ورسوله ولو كانوا آباءكم أو أبناءكم أو عشيرتكم أو إخوانكم. هكا آية تدينغ جيروس كلم دنغنتك وفي كسنتي هكا الله يزبوس أتشكي القرآن. بايا كسنتي وكساموني وتا الأمة واند سكي إيماني دا الله دران تاشى القيامة سنا سوييسو سنا بيوم أمرني واند سكا ساقا والله دمان دنسا. Allah ya ce walau kanu, ko da sun kasance iyayensu ne ko ƴan uwansu ko danginsu ko ƴaƴansu, baya yiwuwa ka samu haka kuma ba zai kasance ba. Me yafi dacewa? Shine waɗanda suke bin Allah da manzonsa za ka ga ba sa yadda su bi maganganun waɗansu mutane ko ma bayan Allah da manzonsa. La ta'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliq, babu ta'a ga wani abunda Allah ya halitta. Abunda Allah halittansa yayi ba za ka mishi ta'a ba. Fi ma'asiyatil khaliq, a wajen sabawa mahalicci wanda ya halicci wannan halitta. Shi yasa da Fir'auna ya ji iko da gadara da mulki da dukiya, sai Allah ya sanya shi wulaƙantacce ƙasƙantacce a ƙarƙashin matarsa, wanda duk da'arsa da biyayyarsa ga mahaifiyarsa da kuma matarsa amma ne saƙo ne ga Ubangijin shi, ya kasance yana saƙa wa Allah maɗaukakin sarki. To baya yiwuwa ka samu wanda ya yi da'a da Allah da manzansa kuma ya yi imani da tashi alƙiyama, ya zanto yana jibintar al'amuransa ya bar abin da Allah ya umurce shi, ya saba wa Allah, ya bi kuma abin da Allah ya halitta. Wannan kuskure ne. Shi yasa la ta'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliq, ba a yi wa abin da Allah ya halitta biyayya ko da'a a wajen saba wa Allah maɗaukakin sarki. Duk wanda ya zanto Allah shi ne majibanci al'amarinsa, to wannan ba zai ƙasƙanta a cikin rayuwarsa ba. Allah kama na muwafaka. Malam ya yi bayani ga duk wanda aka jibinci al'amarinsa na rayuwarsa, to ba zai taɓe ba. Amma wanda Allah ta'ala ya yi fushi da shi, yake adawa da shi, to wannan mutumin ba zai ɗaukaka ba. Wannan mutumin ba zai ɗaukaka ba. Kamar yadda Allah ta'ala ya bayyana mana, baya yiwuwa mutum ya samu wulaya ta Ubangiji sai ya zanto yana da siffofi guda biyu.
idan mutun yana so ya samu wilaya ta ubangiji Allah ya zanto shine majibancin al'amuran sa to sai ya siffantu da siffofi guda biyu kamar yanda Allah ta'ala ya bayyana a cikin alqur'ani mai girma Allah ta'ala ya iya faɗa cikin suratul yunus yunus cikin suratul yunus ƙarshen aya ta 62 zuwa 63 ala inna awliya allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun Allah ta'ala ya ce alladhina amanu wa kanu yattaqun waɗannan siffofi guda biyu mutum Allah ba zai jibanci al'amarin sa ba sai ya siffanta da waɗannan ababuwa guda biyu Allah ya ce ala inna awliya allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun ala ku saurara lallai wanda Allah ya jibanci al'amarin su la khawfun alaihim babu tsoro a tattare da su idan aka zo daukar ransu ba za su ji tsoron abinda za su bari na zuriyar su a baya ba ba za su dinga jin dardar a cikin zukatan su ba saboda abinda za su samu na sakamako a rayuwar su Allah ta'ala ya ce walahum yahzanun kuma waɗannan ba za su yi baƙin ciki ba wanda in aka zo daukar ransu mala'iku za su musu albishir da alkhairi za su musu albishir da aljanna za su musu albishir da Allah zai jibanci al'amarin su a bayan ransu game da abun da suka bari na iyalansu da kuma dukiyoyinsu nawa nawa mutane suka mutu yanzu ana rikici akan rabon gadonsu wasu sun shekara da shekaru ba raba gadonsu ba saboda suna ga sun tara wa ƴaƴansu dukiya kar su mutu su bar su a wulakance amma dukiyar ta zo musu fitina a rayuwarsu za ka ga an zaga an samu alkali an ba shi dukiya an ce ga abin da muke so a rabon gado sannan ya karba ya fitar musu ya ba su a matsayin rabonsu to in ka aikata haka duniyan gabaki ɗayanta mintuna nawa ne duniyan gabaki ɗayanta sakanni nawa ne da in aka maka haka ka ji daɗi kai ma za ka tafi za ka batta hasali ma in kai tunani ina wanda ya tara wannan dukiya ina yake babu shi labarin shi ne kawai ya saura haka kai ma za ka tafi ka bar wannan dukiya Allah kamar da muwafaka wanda ya siffanta da waɗannan siffofi guda biyu su ne waɗanda Allah zai jibanci al'amarinsu Allah ka sanya mu daga cikinsu Allah ta'ala ya ce allazina amanu wa kanu yattaqun su ne waɗanda suka yi imani wannan ita ce siffa ta farko wanda ya yi imani da Allah ya yi imani da ran tashi alƙiyama ya yi imani da zai gamu da ubangijinsa kuma ya yi imani da ƙiyama gaskiya ne kuma ya yi imani da aljanna gaskiya ne kuma ya yi imani da wuta gaskiya ne wanda ya gaskata wannan ya yi imani da shi wa kanu yattaqun ita ce siffa ta biyu kuma su kasance masu bin dokokin Allah madaukakin sarki jin tsoron Allah shine mutum yayi abin da Allah ya ce yayi yayi ya bar abin da Allah ya ce ya bari wannan shine wanda ya ji haƙiƙanin tsoron Allah madaukakin sarki malam ya ce wanda ya siffanta da wannan siffofi guda biyu babu makawa Allah ta'ala zai jibanci al'amarinsa to menene in Allah ya jibanci al'amarinka shine ba wani abu da zai zanto maka a rayuwa face Allah ya sauƙaƙe maka shi ya zo ma cikin sauƙi za ka ga mutane hankalinsu ya tashi suna ta lissafi amma kai hankalinka a kwance saboda Allah ya jibanci al'amarinka baya yiwuwa Allah ya jibanci al'amarinka sai ka haɗa waɗannan ababuwa guda biyu allazina amanu wa kanu yattaqun sai ka kasance daga cikin waɗanda suka yi imani kuma suke aikata abin da Allah ya ce su aikata kuma suke barin abin da Allah ya ce su bari manzon Allah ya bayyana mana wannan a cikin hadisi inda yake cewa ihfazullaha yahfazuka ihfazullaha tajiduhu tujahaka ko kuma tajiduhu amamaka
تعرف إلى الله في الركاء يعرفك في الشدة ككياي دوكوكين الله مدوكين سركي الله زي كيايكا كي تلولي فلله قدا ديار أتكين جمعي كبي أمرني كتوت تاوى إيا ينكا إن سنتي كي كي إن سنتي كباري كباري كي أبند الله يتي كي كي كبر أبند الله يتي كباري كباري إن كو كأيكا تاكا ذاك سامداتي وأتكرا يوركا أما إن بك سفن تدو أن سفو في بلابيوبا توبا ذاك داتي دا أبند الله ذي ذنتو ذي جبنتي الأمر إنكبا saboda dole sai ka kasance wanda yayi imani Allah cewa allazina amanu wa kanu yattaqun tajiduhu tujahaka ko tajiduhu amamaka yayin da kake fuskantar damuwa to damuwan za ta zo ma cikin sauki za ka kowa yana shan wahala wajen warwarewa amma kai ba za ka wahala ba ko damuwar ta zahiri ne ko ta batini ne ta wajen aiki ne na ƙarfi ko ta wajen aiki ne na zuciya wajen aikata ayyukan alkhairi ko wajen aikata aiki na sana'a sai ka samu sauki a ciki wani zai tunani zai tambaya wani zai ce ta yaya kana aikin leburanci mu dauka kana aikin dako amma in ka bi dokar Allah dakon zai ma sauki ta yaya dakon zai sauki wani zai wannan tambaya to bari in baka ansa dakon zai yi sauki ta hanyar da Allah shike saukakewa Allah shike sa mutun ya gaji Allah shike cire mutun gajiya Allah shike sa mutun ya ji dadi Allah shike sa mutun ya ji rashin dadi Allah shike faranta wa mutun rai Allah shike sa ran mutun ya baci wata rana Nana Fatima radiyallahu anha ta zo ta koka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayinta ta yar shugaban ƙasa tana reno Hassan da Hussein sannan ga babansu Sayyidina Ali Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu sannan ga al'amarin cikin gida sun mata yawa kaman yanzu in matanka ɗaya ne ita za ta yi abincin dare ita za ta yi abun shan ruwa ita za ta yi kosai ita za ta yi kunu ita za ta yi sirki ita za ta yi shara ita za ta yi wanke-wanke kuma za a zo a shirya maka ruwan wanka duk waɗannan ayyukan sai ta ce ayyuka sun mata yawa tana buƙatar 'yar aiki domin ta rage mata ayyukan gida Nana Fatima radiyallahu anha da ta koka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan cewa an dawo daga yaƙi an samo bayi a bata baiwa wacce za ta dinga rage mata ayyuka manzon Allah ya ce ba na shiryar da ke akan wani abu ba in kika aikata shi duk wannan ɗawainiyar da kike lissafi za ki aikata su ba ki san ki aikata su ba kuma za ki aikata su ki wayi gari ba ki ji aikin a jikin jikinki ba manzo Allah ya ce in kin zo kwanciya ki ce subhanallah 33 walhamdulillah 33 Allahu akbar 34 duk wannan abun da kika lissafa na ayyuka na Hassan na Husaini na mahaifinsu na ayyukan gida na ayyukan waje gabaki daya zaki samu sauki a cikin su Nana Fatima radiyallahu anha ta gaskata manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi in ta zo kwanciya sai ta yi subhanallah 33 walhamdulillah 33 Allahu akbar 34 za ta wayi gari ta yi ayyukan gida gabaki daya ba ta ji ta gaji ba ta kwanta ta bacci ta tashi ba ta ji gajiyan a jikinta ba wannan zai baka amsa cewa sai Allah ya ga dama ka gaji ba dan da ko sai ya sha kwaya ba ba mai aikin karfi sai ya sha tramol ba da zai riki wannan lazimi in ya zo kwanciya ya yi subhanallah 33 walhamdulillah 33
Allahu Akbar 34 da ya samu sauki a cikin rayuwarsa. Wannan wasiya ce daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me ya kamata shine mulzimci waɗannan. Wannan wahalan azumi da kake ji, wallahi ba za ka ji shi ba. Za ka ga wani da ƙarfe 12 yana zuba ruwa a kansa. Ƙarfe 1 ya sake wanka. Ƙarfe 2 ya sake wanka. Wai dan jikin ya ji sanyi, ya ji daɗi, waye ya saka? Ka shagaltu da yi wa Allah da'a da karatun Al-Qur'ani. In ka gaji ka kunna Qur'ani ka saurara, ka shagaltu da karatun Al-Qur'ani, ka shagaltu da yi wa Annabi salati. Man salla alayya wahidatan sallallahu alayhi biha ashara, manzo Allah ya ce duk wanda min salati guda daya ka ce Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad, shikenan. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad, ba sai kai ibrahimiya ba. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad ka tai, ba ce kai miliyan ɗaya ba, ka tai iya yanda ka ji ka gamsu. Duk guda ɗaya Allah zai ma guda goma. In kai guda goma Allah zai ma guda ɗari. In kai guda ɗari Allah zai ma guda dubu. In kai guda dubu Allah zai maka dubu goma. Haka za a dinga nimmin kama sau goma. To mutum Allah ba zai jibinci al'amarinsa ba. Duk abun da kake nema Allah ya baka, abun da ya fuskanto ka Allah ya kare maka, ba zai yiwu ba sai ka siffantu da waɗannan siffa guda biyu: allazina amanu wa kanu yattaqun. Allah ya ce waɗanda ba za su yi baƙin ciki ba, ba za su ji haushi ba, ba za su yi nadama ba, su ne waɗanda suke yin imani. Wa kanu yattaqun, kuma suna kasancewa su ne masu yin taƙawa, masu yin abun da Allah ya ce su yi suke aikatawa, masu barin abun da Allah ya ce su bari shi suke bari. To wanda ya siffantu da waɗannan siffofi guda biyu, haƙiƙa wannan ya dace, al'amarinsa ya yi kyawu, kuma Allah zai jibanci al'amarinsa. Malam ya ce man kana mu'minan taqiyan kana lillahi waliyan. Man kana mu'minan taqiyan, wanda ya kasance mumini, wanda ya yi imani, kuma ya kasance taqiyan, mai yin taqawa, mai yin abun da Allah ya ce ya aikata, mai barin abun da Allah ya ce ya bari, kana lillahi waliyan, Allah ka sanya mu daga ciki. To lalle Allah ya kasance shi ne majibancin al'amarin shi. Wani ya ce ma za ka gani, wani ya ce zan yi maganinka, wani ya je ya kai sunanka, wani ya kwashi inda ka taka, wani ya sace warin takalminka, wani ya je shagon aski ya karbi gashinka, wani ya je wajen mai wanki ya karbi wandonka wari ɗaya, wani ya je ya ɗibi ruwan dattin wankin kayanka, wani ya je makwararin fitsarin gidanka yayin da kake wanka ya tari ruwan wankanka, wani ya je abincin da ka ci ka rage ya ba wa almajiri, ya saye shi 20,000 a wajen almajiri don ya je ya bayar a sihiri da shi, billahi al'azim wannan sihirin ba zai kama ka ba. Saboda man kana mu'minan taqiyan fa kana lillahi waliyan. In kana sabon Allah ka tuba, ka ce astaghfirullah wa atubu ilai, khalas ka gama, ka daina, ka zanto mai bin umarnin Allah, mai barin abun da Allah ya ce ya bari, to al'amarinka ta yi kyawu. Malam ya ce wala ya izzu man adaita, duk wanda Allah ya yi fito na fito da shi, duk wanda ya ce zai yi gaba da Allah, duk wanda Allah zai yi maganin shi, wala ya izzu, to ba zai ɗaukaka ba, kuma ba zai samu cigaba ba, kuma ba zai samu nasara ba. Wani zai ce to yaya kafirai suke cigaba, yaya kafirai suke samun nasara? Shi kafiri al'amarin shi
hukuntacce ne a wajen Allah madaukakin sarki shi yasa manzon Allah ya ce ad-dunya jannatul khasir ita duniya aljanna ce ta waye ta kafir shi ko mu'mini fa ina aljanna take ita ce lahira shi mu'mini shi kafiri in yayi sadaka da naira 100 in iya da dukiya Allah zai ce dukiyar shi ta karu kuma ya ji dadi na lafiyarsa shikenan ita ce sakamakon sadakan da yayi kai ko mu'mini in kai sadaka ko kai ambaci abin da ya shafi sadaka kamar yanda sahabbai suka ce manzon Allah zahaba ahlud dusur bil ujur ma abota dukiya sun tafi da lada manzon Allah ya ce bana gaya muku abin da za ku yi ku samu lada irin nasu ba dukkan kabbara in kai zaka samu lada dukkan hamdala in kai zaka samu lada in ka ce subhanallah an maka dashe a gidan aljanna eh ga zaki cewa subhanallah an sake ma dashe a gidan aljanna yawan adadin subhanallah yawan adadin ado na aljannan ka a ran tashi al-qiyam to shi kafuri fa a duniya ake ninka masa to duk abin da kafuri zai yi na jin dadi ka ga yana sabon Allah to inna rabbaka labil mirsat lalle ubangijinsa yana nan a madakata me yake masa yana masa talala Allah ka sa mu kyakkyawan karshe to wanda yayi fito na fito da ubangiji wanda Allah yake fushi da shi to wannan ya kasance a cikin masu asara kuma ya kasance a cikin fallasassu ran tashi a kiyama kamar yanda Allah ta'ala yake cewa man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi wa rusulihi wa jibrila wa mika'ila fa inna allaha aduwwan lil kafirin duk wanda Allah madaukakin sarki ya kasance shi yake fito na fito da shi wanda ya kasance yana gaba gabarsa da hasadarsa da kyashinsa ta kasance ga Allah madaukakin sarki ne wani zai tambaya ta yaya zan yi kyashi da Allah ko ta yaya zan yi gaba da Allah za ka yi kyashi da Allah ne in kana kyashi da abin da Allah ya yi za ka yi gaba da Allah ne in kana gaba da abin da Allah ya yi yanzu in Allah ya ba wa wani ni'ima na zo ina jin haushi to ba haushin wanda aka ba wa ni'ima nake ba ina jin haushin Allah ne saboda me yasa Allah zai ba shi ni'ima kaga kenan wannan wata cuta ce a cikin zukatan mutane wanda manzon Allah ya ce ta gabata a al'umman da suke a gaba ne wanda yanzu ta yadu a cikin al'umman musulmai ita ce hasada da kaga wani ya ci gaba abokinka ne kuna yawo tare da ya sa sabon hula sai ka ji kana jin haushi da ka fara jin wannan ka karanta alqur'ani ka karanta qul a'udhu bi rabbil falaq ka karanta qul a'udhu bi rabbin nas ka nemi Allah ya maka kariya ya kuma cire maka wannan cuta a cikin zuciyarka wani za ka ga ka fi shi ilimi kuma a tunanin da ka fi shi fahimta amma sai Allah ya ba shi dama ya zo ya yi nasiha sai ka ji kana jin haushinsa to wannan haushi ba haushin shi kake ji ba kana jin haushin Allah ne shi sai Allah ya ce man kana aduwwan lillahi wanda ya kasance yana gaba da Allah to ta yaya kai gaba da Allah kai ba sa'ansa ba kuma kana faɗa walam yakul lahu kufuwan ahad babu wanda ya kasance tamka ko rara ko sa'a ko wanda suke dama da Allah babu shi to kuma ta yaya mutum zai gaba da Allah shine yana gaba da abun da Allah ya yi a ce wani ya ci zaɓe ya zama gwamna ka ce wani bai kamata ya zama gwamna ba ka kasance kana gaba kana adawa da abun da Allah ya yi wani ya ci shugaban ƙasa kana cewa ta yaya wani zai ci shugaban ƙasa
wani bai kamata ya zama shugaban kasa ba kana gaba kana adawa da Allah madaukakin sarki wani zai ga tarawihi wani yoshe ka yayi karatun alqur'ani me ya sani a cikin qur'ani wannan ba da shi kake gaba ba kana gaba kana adawa da Allah madaukakin sarki wani ya sayi mota wani me yake da shi yoshe ka mu kudi ba da shi kake gaba ba ba da shi kake adawa ba kana gaba da adawa da Allah madaukakin sarki in aka ce wani yayi abu kai mishi addu'a da dukiya da ilimi da yaya waɗannan su ne abun alfahari a duniya babu wanda yake samar da su in ba Allah madaukakin sarki ba ka auri mata hudu sai Allah ya ga dama ka aiwu nawa nawa a garin nan jihar Gombe matan su hudu har suka mutu ba su taɓa aihuwa ba sanannu ne masu dukiya an san su wanda in ka kira sunansu duk wanda yake raye lokacin da suke raye ya san su matan su hudu suna da dukiya ba su taɓa aihuwa ba kuma duk wani alfahari na abun hawa ko abun sawa suna da ya shigo za su dinka da mota ta shigo za su saya amma har sun koma da Allah ba su taɓa aihuwa ba kar ka yi wani gorin aihuwa kar ka mishi gorin aihuwa Allah ne yake bayarwa nawa nawa a jihar nan suke da ilimi na haƙiƙa ilimi da ake kiransa ilimi amma ba sa fitowa suna karantarwa suna karantar da maluman da suke karantar da mutane amma baka san su ba baka taba jin su ba in ka zo ka da alfahari da ilimi suna ma kallon jahili ne saboda ilimi wata kyauta ce ta ubangiji da yake ba wanda ya so kuma duk wanda ya alfahari da shi sai Allah ya kaskantar da shi a kan shi kuma ilimi yana komawa ne ga madaukaki shine waye wa fauqa kulli dhi ilmin ali yana komawa ne ga mai shi ga baki daya shi yasa duk malamin da yake alfahari a wajen karantarwa to wannan malamai suna kallon shi jahili a waɗanda kake musu karatun a nan wani ya fi ka amma dama ce da Allah yake jarabtanka ya ga za ka iya ko ba za ka iya ba za ka sa son zuciya ko ba za ka sa son zuciya ba da wannan Allah zai kama ka in ya ga dama ya shigar da kai wuta in ya ga dama kuma ya maka dalilin shiga aljanna Allah ka sa wannan hanya ce ta shigan mu aljanna ba ku ce amin ba wallahi kullum ina tausaya ma maluma masu karantarwa saboda hatsarin da ke ciki malami zai karantar har ya zanto ya shahara abun tausayin ƙarshe ya gama iyo a teku shekara goma yana fitowa sai ya ɗaure jikin shi da ruwan kashi la hawla wala quwwata illa billah Allah kar ka sanya mu daga ciki sai a ƙarshe sai kaga yayi wan ya ɗaure jikin shi da ruwan bayan gari manzon Allah ya ba mu labari inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljanna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل اهل النار لا حول ولا قوه الا بالله من منزل الله يتي فيدخلها الله كدريم لله ده ينكو زي تا ايكي ايرين ايكي دان الجنه هر يزنتو ياي شيكارا 20 40 50 ينا كرانتروا ا قرشه سي شيطان يرين جايش ya yi ta alfahari da abin da yake karantarwa ya yi ta alfahari da abin da yake yi ku ga Imam Abu Hanifa yana cikin rashin lafiya mai tsanani waɗanda suke kewaye shi suka ji yana cewa hatta al'an hatta al'an hatta al'an shaitan yake so ya rinjaye shi ya ce ka fi ƙarfina ka ci nasara ka dajirce da zai ce eh na fi ƙarfinka al'amarin shi ya ɓaci
da zai ce eh har na zo mutuwa baka ci nasara a kaina ba al'amarin shi ya baci sai suka je na cewa hatta al'an har yanzu ban kubuta daga sharrin shedan ba da ya dawo hayyacin sa suka tambaye shi yace shedan yake so ya rinjaye shi kana karatu kaji cewa ka isa to ka lalace ka lalace daga lokacin an samu matsala yace hatta al'an har yanzu ban kubuta daga sharrin shedan ba me Allah ya gaya wa manzon Allah la in asharakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al khasirin Allah ya ce manzon Allah la in asharakta duk ayyukan da yayi ya tara mu'minan duniya gabaki daya ya tambaye su hal ballaqtu shin na isar da sako suka ce eh ka isar yace Allah ya shaida kuma Allah ya shaida da manzon Allah yayi shirka an turo shi shekara 23 yana isar da sakon alqur'ani yana wa'azi yana da'awa da yayi shirka a shekara 23 ya sha wahalhalu da ba za su kirgu ba ya sha wahalhalu a hannun mata ummu jamila ya sha wahalhalu a hannun maza abi lahabi ya sha wahalhalu a wajen munafukai suna fadansa suna munafurtansa duk wannan abun da yayi Allah ya ce la in asharakta da kai shirka kuma Allah ya sani ba zai yi ba da mu ake magana duk abun da kai in ka biyo baya kai shirka la yahbatanna amaluka da ayyukanka sun baci wala takunanna min al khasirin kuma da ka kasance a cikin masu asara la hawla wala quwwata illa billah Allah ka mana tsari duk wanda ya kasance yana gaba da Allah da mala'ikunsa da manzanninsa da jibrila da mika'ila to ka sani ka saurara fa inna allaha aduwwun lil kafirin duk wanda ya kafirta Allah shine zai zanto ba zai samu nasara ba ba zai samu dokaka ba kuma Allah shine abokin gabansa in Allah ya ga dama zai baka duk abin da kake so a duniya don ya ji dadin kona ka a cikin wuta Allah ka tsare mu Allah ka mana muwafaka to duk wanda Allah ya jibanci al'amarinsa zai samu daukaka wanda kuma yake gaba da Allah wannan ba zai daukaka ba zai fiskanci jarrabawa kala-kala da wahalhalu a cikin rayuwarsa amma wanda Allah ya jibanci al'amarinsa to wannan ba zai kaskanta ba a rayuwa haka Allah ya bayyana mana a cikin suratul mujadala aya ta 20 innal ladhina yuhadduna allaha wa rasulahu ulaika fil adalli Allah ta'ala yace innal ladhina yuhadduna allaha wa rasulahu wadanda ba sa yin biyayya wadanda suke in aikata abunda Allah ya ce su aikata wadanda suke in suke fito na fito ga Allah bari kawai wadanda suke zuwa suke nuna isa game da Allah da manzonsa Allah ya ce ai manzon Allah ya ce ga yanda za a yi ka ce ba haka za ka yi ba ka ce ba haka ake yi ba Allah ya ce sallar asuba raka'a biyu manzon Allah ya ce ga yanda ake ruku'u ga yanda ake sujjada ga yanda ake yin kaza kai ka ce sam raka uku za ka yi to fa ka sani waɗannan ula'ika fil azalli waɗannan suna cikin kaskantattu suna cikin kaskanci Allah ya ce kar ai zina ka ce kai sai ka yi ka haɗu da damuwa kuma ita zina bashi ce inna zina dainu ita zina bashi ce wanda ya cita kuma sai ya biya ta kuma ita lokacin da mutum zai yi manzo Allah ya ce ana zara imaninsa
azhar imanin shi da imaninta duya du sun gama yadda za su yi cikin mintuna kadan sun tashi sai wani bakin ciki da nadama da kunci sai ya shigo cikin zukatansa wata ta kawo karar mijinta kullun zai dawo a cikin bacin me yayin lamarin shi ta kasa fahimta kuma ta ce duwayen shi yayi fasuwojin nashi mallan ya ce ba ki da haƙƙin binciken wayar mijinki haramun ne to ai shi yana bincikan nawa halal ne ya binciki wayanki amma ke haramun ne ki binciki wayansa shi halal ne ya binciki naki ke kuma haramun ne ki binciki nashi tace to ai ban gane mishi ba kullun ya dawo a gaje ina ruwanki da shi wala tajassas waye ya waye saki to ya za in gane sai mala ya ce in kina so ki gane za ki gane ta hanya guda daya tace wani hanya zan iya ganewa shine ki roki ubangiji kuma kar ki damu ki san abin da zai tayar miki hankali kar ki damu ki san abin da zai tayar miki hankali ka dawo gida matanka ta ce abu kaza ya faru kace me tace kai hakuri ya wuce to kai hakuri shi yafi alkhairi kai hakuri shi yafi alkhairi in kace ba za ka hakura ba sai ka bi diddigi wata ran za ka bi diddigi abin da za ka yi nadama saboda duk abin da aka ce kai hakuri ka bar shi in kai hakuri ka bar shi don Allah to Allah zai bi kadunka shi saboda Allah ya ce innama sabaru inda sidmatul ula baiwa Allah ta hau addu'a tana ta roƙon Allah tana ta roƙon Allah sai wata ran suna zaune sai ya ce wata baki sani ba kwanan nan ina shigowa cikin nishadi Allah ne ya taimake ni ya cire min damuwa ni ka dadi me yake damunka ya ce wata yarinya ce ta addabe ni taji tana so na naji ina son ta a sai ita ba da aure take so na ba tana suna da fasikanci duk da ta rinjaye shi suka yi fasikanci sai ya ji kuncin duniya ya mamaye shi damuwa ta masa yawa sai ya yi kwana uku yana cikin damuwa amma yanzu Allah ya taimake shi ya daina shi yasa baya jin wannan damuwa sai lokacin kuma hankalinta sai ya tashi sai ta sake dawowa wajen mallam tace mallam gashi to ki gode wa Allah addu'ar ki ta karbu Allah ya shiryar da shi ya daina ki rike bakinki amana ce karki labarta wa kowa ta rike amma abun damun ta yake me tai ta yi ta jassas da bata damu da sani ba kawai ta mishi addu'a al'amari ya wuce in kace matanka i ba ta yi bari ba ta bari ka kada ta da ubangiji ka tashi kai qiyamul layl ka karanta du'a'u qunutul witr اللهم هدني في من هديت وآفني في من آفيت وتولني في من توليت كجبنچ لمرينا cikin wanda kajibanci lamarin su in kace tayi ba tayi daga lokacin za a jiye da hankalinta za ta fare Allah ka mana muwafaqa to duk wanda yayi aikata haka to ya baro wa kansa aiki Allah sai ba da labari Allah ya ce kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli Allah ya ce na hukunta na rubuta cewa lalle ni da manzanni na sai mun ci galaba ga duk wanda yake fito na fito da mu inna Allah qawiyyun aziz lalle Allah qawiyyun mai karfi ne al aziz mabuwayi ne duk wanda Allah zai fito na fito da shi to zai sha wahala zai sha wahala in mutum yana neman shugaban ƙasa zai ce kai ni fa wani nake tsoro me yasa yana masa ƙarƙar saboda iya da kuɗi yana da jama'a yayi ayyukan alkhairi to in kai baka tsoron shi ka nemi kusantuwa zuwa ga Allah to wannan fararanka ne dan adam ne kai dan adam ne ina nema kana nema iya da kuɗi kana da kuɗi iya da mutane kana da mutane
iya kyauta kana kyauta randa aka samu dayan wayannan baka yana yi dole ka ji tsoron shi in yana bayarwa baka bayarwa zaka ji tsoron shi in yana da mutane baka da mutane zaka ji tsoron shi in aka yi rashin dace sai ka fara shiga cikin bokai amma na Allah ba shi da rara wa lam yakul lahu kufuwan ahad shi sa duk wanda ya fito na fito da shi Allah sai ya ci galaba akan shi Allah ka zonto kai zaka jibanci al'amarin baki daya gaba ta karshe tabarakta rabbana wa ta'alait albarka ya tabbata ga ubangijinmu ma'aboci daukaka shi yasa in kana addu'a ka yabi Allah ka masa kirari sai ka roke shi mun yi amun karanta a baya in Allah ya sanya wa abu albarka me yake yi yawa yake sai ya me sai ya tabbata kana neman ilimi in ilimin ka yi albarka sai ya yi me sai ya yi yawa in ya yi yawa sai ya yi me sai ya tabbata ta hanyar karantar da shi da kuma neman shi in kai aure ka aihu sai a ce aure ya yi me ban ji ba ya yi albarka in ka fara kasuwanci tana hayaba sai a ce ya yi me ya yi albarka amma kana kasuwanci kullum shago yana ci ba za a ce me an samu akasi wannan abu fa bai yi albarka ba ko kuma ya ce bai karbe shi ba da Muhammadu da Isa sun samu aiki Isa a wata biyu sai ya gina gida za a ce Isa aikin shi yayi ne yayi albarka Muhammadu ba sai a ce kai Muhammadu me yake yi da albashin shi ne sai a fara ne sai a fara tunani kuma albarka ce kawai in Allah ya cire wa abu albarka duk yawan shi ba za ka amfana da shi na sha ba da kisan mai daukan 10,000 mai daukan 60,000 albarka ake nema in Allah baka yaya ka ce Allah ya musu albarka wa barik lana fi ma a'taita ka sanya min albarka cikin abin da ka bani Allah baka yaya sai su yi albarka su yi ilimi su yi sallah su yi addu'a su gina maka sadaqatul jariya su yi maka waqafi ka mutu wasu manta da kai ba ya dauki naira 100 ya ce ga sadaka ya ce wannan lada Allah ka bawa mahaifina ga 1,000 a sai da biro a bawa mai azumi ladan masu azumi Allah ka ji kan mahaifina ka ga me ƴaƴanka sun yi albarka sun gina masallaci sun ce wannan masallacin ba nawa bane waƙafi ne ga mahaifina ladan ya je cikin kabarinsa manzon Allah ya bamu labari mutum zai yi tambaya ya ce ya Allah me ke faruwa a gidan duniya ina first level ba kun ce an shiga first level ba to an shiga first level sai ya ji ya koma second level sai koma third level sai ya ce ya Allah me ke faruwa sai a ce wani ɗanka a duniya ya dasa bishiya ya ce ya baka ta yi ƴaƴa tsuntsu ya ci tsuntsu ya hau ya ci ƴar bishiyar an rubuta wa mahaifinka lada tsuntsu tsuntsu fa tsuntsu tsuntsu da kuka sani ya hau ya ci wannan bishiyar an rubuta lada an kai wa mahaifinka ya faɗo tururuwa ta ɗauka ko ta lasa an rubuta wa mahaifinka saboda mai waƙafi ne ga mahaifinka sai mutum ya gode wa Allah da ya bashi ƴaƴa da suke masa wannan hidima to baya yiwuwa sai ka roƙi Allah ya sanya maka albarka wannan ita ce ƙarshen fassara ƙarshen sharhi da Sheikhul Malami ya yi mana na wannan du'a'u qunutul witr Muhammad bin Salih al-Utsaimin ghafarallahu lahu wa liwalidayhi وللمسلمين آمين. من روح الله سبحانه وتعالى أبونا مكرم تانا ونندرسي
ya amfanar da ni da ku baki daya abinda ke kuskure kuma muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta mana kamar yanda nayi bayani zamu ci gaba da karatu 4 da rabi zuwa 5 da rabi zamu tashi gobe cikin suratul tariq in Allah ya bamu aron rai wancan shekara mun yi amfani da safatut tafasir wajen bin fassaran ayoyi na alqur'ani da Muhammad Aliyu Sabuni amma wannan shekaran zamu amfani da Fatahul Qadir na al-Imam Muhammad bin Ali al-Shawkani Allah ya musu rahama ya daura musu akan mizani su sun rigaya abinda suka rubuta kai da ka karanta da duk wanda ya saurara ko a yanzu ko a social media ladan su yana riskan su a cikin kabari manzon Allah ya ce aw ilmun yuntafa'u bihi ko ilimi da ake amfanuwa da shi sun rubuta sun tafi zamu dauka da daidai abinda Allah ya ba mu na fahimta mu karanta mu zo mu isar da sako ba mu ce mun iya ba muna koya ne amma ba za mu faɗi abinda ba mu sani ba abinda mu karanta shi za mu isar ko muna roƙon Allah kullum ya kame harcen mu akan kuskure kuma ya tabbatar da harcen mu akan daidai kuma muna roƙon Allah as-subut tabbatuwa akan yi domin sa kuma muna roƙon Allah ya amsa mana ya kuma daura mana akan mizani in Allah kai mu gobe za mu shiga suratul tariq tsarin tambayoyi rubutawa za a yi ai hakuri in aka rubuta washe gari muka zo sai a fara da shi kamar yanda muka ga magabatan mu suke saboda za ku iya rubuta tambaya ban san amsar ba in ban sani ba kuma kun ban dama in tuntubi magabatana bayan nayi bincike iya abin da na samu akai Allah ya datar da mu wannan ibada da muke a cikin wannan wata Allah ya daura mana akan mizani Allah ya shiryar da mu hanya madaidaiciya Allah ya ji kan magabatan mu waɗanda suke jagoranci a wannan waje da waɗanda suka assasa Allah ya daura musu akan mizani akwai karatu na mata wanda za a fara gobe karfe 9 zuwa 10 Allah ya ba mu ikon yi ya kuma mana jagora Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم اجعل بلدنا آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا أرحم الراحمين اللهم تقبل منا يا أرحم الراحمين يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث حسبنا الله ونعم الوكيل سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك